Arewa Plus TV. Mana. Amarya, amarya, amarya ga amarya. Yau lokacin biki yayi, lokacin biki yayi. Da fari rabu da family ni ba zan iya ba. Wakar bikin Ishaq da Nasiba zan biya. Ya Rabbana ka sa in nayi kari na yau gazawa. Lokacin biki yayi mun daura dan mara. Isa na gwamba ban sauti ka da ki tambira. Dan yau biki ake namu da babu takura. Ranar bikin ana murna ne aka kira. Salisu yara ne na fure kan ku Shakira. Nasiba ranar bikin ki na zo murna. Nasiba mai kyan hali na gaishe ki. Nasiba isa ka gidan shi zaki ki zauna Maryam. Na san kina da kyan hali na ki yar uwa. Nasiba buɗe kunne ga wani sako na zo gare ki amshi duka bayanai na. To yanzu gare ki amarya na miko duka sako na. Amarya Salisu yara na ya ci ka ne suna na. Amarya yanzu Nasiba gidan isa ga gare shi ki zauna. Amarya da biyan gare ki zaki yo yar uwa na. Amarya na cewa kina da kyan halaye. Amarya ba mutum ki halin sa ba na yin dango ba. Amarya ga angon amarya ne ba wai ba. Amarya Nasiba jarumar mata sannu garkuwa. Komai kiyo da kyan niyya kin ji yar uwa. Halin kwarai abu na ki ba ki mantuwa. Nasiba shawara zan baki. Nasiba shawara zan baki. Kin samu wanda ke da halin kirki. Isa haka na san yana kaunar riki. Dan ke ya fi so komai yake bi da sai ki babu tankiya. Lokacin biki yayi, na ce muku lokacin biki yayi. Nasiba na san kina da kyan halayya, da girmama manya gare ki tausasa murya. Mu tafa Nasiba lokacin yayi. Bikin manya ne ba na yara ba, wanda duk ya fito ba zai yi murna ba. Isa karan bikinsa ya sa shadda, daga bikin irin sani ko ban hango ba. Har kawaye na Nasiba na yin murna, duk farin ciki gare su ba su boye ba. Nasiba amarya lokaci yayi, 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 amarya lokaci yayi. Haka an goyo lokaci yayi, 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 haka an goyo lokaci yayi. Amarya
yanzu na gaida aki hajiya umma jinjina na yi gunki an ta hawa gaisuwa ne gunki yaya abu jinjina ne gunki yaya ta kulle kulke ma gaida aki maman babba jinjina ne gunki hajiya na wasu jinjina ne gunki an tani na gaisuwa ne gunki hajiya hawa gaisuwa ne gunki an ti gambo kina ina gaida aki an ti abike ma yanzu gaida ki an ti sa gaisuwa ne gunki yayye ga marya yan zan gaida awa an ti bishira gaida ki an ti naima yanzu ke mana gaida ki an ti binta dindina nake yi gunki an ti fati gaisuwa nake yi gunki an ti saratu dindina na zo ne baki an ti asabe gaisuwa na zo ne gunki an ti zara uke mana gaida ki an ti jamila dindina nake yi gunki an ti bulki gaisuwar ki ba fasawa Dakta Zainab na gaida ki mai kyan halin da ba kushewa ke mata roki dan ta kayo biki ake baba Salisu yara ne na birka na gaida murya da ango Arewa Plus TV. Mana.